Kana ba wai kwaya kake sayarwa? Juban wai. Na kalala ne ya faɗa. Ko ba kai ne ka faɗa ba? Ni ne na faɗa. Na kalala da mi ya aje a cikin gidan nan. Kuma akwai bindigogi a nan. Da mi kuma? Akwai kanwar sanda a nan. To malam ka je ka sake yar mutane. To an kiyaye. Ka je ka sake yar mutane. Ba za a yi ba. Kuma wallahi idan baka yi ana ba sai na sai dan ma da gida. Gidan ubanka ne. Me sana'a wai an ce turaren wuta kake sayarwa? Ni Yayanka ne ya faɗa min. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Je kai ka sayar da wiwi. Ni fa ƙarya fa ake mun fa. Ka rasa abin da zaka sayarwa sai wiwi. Zabkan ƙarya fa ake fa. Ka tabbata. Ba fa zan rantse da Qur'ani ba. Polio ku je ka belin El Yaqub. Ba ni da ko sisi. Shi ma maciyaci ne kai. Jarƙaniyarka. Koleo na magana kana magana. To waye shi da zai faɗa ba zan faɗa ba. Zan sumar da kai a gurin nan. Baba Rabiu. Eh? Sako ne aka bani in baka. Sannan kuma alƙali yana neman ka. Alƙali? Ni me ya haɗa ni da alƙali? Ni ma ban sani ba. A kan me? Kai ni ma fa ban sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda Allah yaushe na dawo? Ba kai kace ka amsa laifinka na kisan kai da fyaɗe ba. Wallahi a'a.